Wannan hoton wakilan matasa ne daga ƙasashe daban-daban na duniya da suka ɗauka yayin taron Majalisar Ɗinkin Duniya na 7 mai kula da muhalli, wanda aka yi wa take da ci gaba mai ɗorewa ga duniya, da aka gudanar a hedikwatar Hukumar Kula da Muhalli ta Majalisar Ɗinkin Duniya (UNEP) da ke birnin Nairobi na ƙasar Kenya. Bayan gabatar da wasan kwaikwayo na al'adu da ƙungiyar mawaƙa ta Kenya Boys Choir suka aiwatar, sai wakilan suka shiga tattaunawa akan babban maƙasudin da ya tara su. A cikin jawabin buɗe taro, Abdallah bin Ali Al-Amri, shugaban hukumar ta UNIA 7 na ƙasar Oman, ya jaddada cewa a yau mun sake tabbatar da alhakin da ke rataye a wuyanmu na canja ƙudurinmu zuwa sakamako ga mutane, yanayin halittu da kwanciyar hankalin duniyarmu. Ya ƙara da cewa dole ne wakilai su tabbatar sun bayar da shawarwari da za su aiwatar da su bisa jagorancin kimiyya tare da samar da isassun kayan aiki don aiwatarwa. Ku ci gaba da bibiyar AMR Hausa domin samun sababbin rahotanni na muhalli da ma labaran duniya har da tattaunawa ta musamman.